Bani sun tana saki ta saki guda uku ku shaida ƴan uwa. Yayin da kamar tsawagar aiki na goma sarewa da duk wani abu da ya shafi rayuwa. Wani irin kalmomi za ka iya duba tunawa da shi da ka ji labarin rasu wasu wanda kake ganin cewa ba za ka taɓa mantawa da su waɗannan kalmomi tsakanin ka da su? Babu abin da yake gaya min wanda nake tunawa da shi illa mutum mai tsari tsakaninsa da Ubangijinsa. Ya kiyaye haƙƙin Ubangiji, ya kiyaye kuma abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kullum nura burinsa, bai da abokin faɗa, bai da abokin faɗa, ba shi da wani abokin faɗa. Duk inda za ka gani da sai dai maka nasiha, sai dai ya maka wa'azi. Ba shi tun da muka haɗu shi a rayuwarsa ta baya ma ɗan uwansa abin da suke faɗa ba shi da abokin faɗa. Ballantana kuma rayuwa ta yanzu wanda na tabbatar a yanayin irin aikin da yake rubutawa muna ɗaukar nauyi mana yi zai tabbatar ma al'ummar duniya cewa mutum ne nagari, mutum ne mai kirki. Kuma alhamdulillah mu wannan mutuwa ta nuna ta alkai ne a wurinsa saboda ta yi masa kyau. Wani irin darasi ne ka ɗauka ko kuma kake so al'umma su ɗauka da shi rayuwar wannan mutum? To magana gaskiya dai tsoron Allah na farko shi ne abin da mutum kowane ne zai koyi da wannan bawan Allah mamaci da ya so nura. Duk mutum da yake maka fara a kan cewa lallai ka tsare haƙƙin Ubangiji ba ƙaramin mutum arziki ne ba. Kuma kowa ya riga ya san cewa nura bai da wannan mutum bai da wata kalma in ba ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu nasha ko nura wallahi cutarsa za ka yi in dai ka ce dan Annabi Muhammadu sai ka cuce shi. Za ka cuce shi. In dai ka haɗa shi da Annabi to na rantse da Allah ka gama cutar da nura. In dai cutarsa za ka yi sai dai ka cutar da shi. Shi haka yake. Duk ina zai je Annabi, ina ya dawo Annabi duk inda zai nura zai je sai dai ne. Musamman yaran nan in matan mu ba irin faɗa da baya musu wannan yaran namu kullum har gudunsa suke saboda ya yi yana yawan yi musu wa'azi. A wani lokacin irin ga cin masa ke kyale su tun da ka haifi mutum ne wani ma ka haifi shi ba ka haifa nisa ba kyale yaran nan. Ya ce a'a sai mun ci gaba da gaya masu gaskiya, dole mu gaya masu gaskiya saboda idan mun mutu Allah zai tambaye mu menene tsakanin mu da su. Me muka gaya musu ko me muka koya musu kullum aiki su kenan ko ji an yaka. A daidai wannan gabar da waɗannan kalmomi za ka yi amfani da shi ka tura ta'aziyya ga ƴan uwa abokan sana'arka sanadiyyar shi rasuwar nura. To ina mana ta'aziyya musamman a masana'antar mu da kuma kamfaninmu na Bakoor TV da duk wani wanda ya shafi wannan masana'anta ta Kano. Muna masa ta'aziyya ko in ce ina masa ta'aziyya don mun yi babban rashi, mun yi gundume mun rashi wanda ina tunanin masana'antar nan ba a taɓa yin rashi irin wannan ba. Ba a taɓa yi ba ba na jin kuma ban san abin da Allah zai yi nan gaba ba. Amma dai rashi a masana'antar fim ba a taɓa yin rashi babba irin wannan saboda dalilin Nura Mustapha waye ita kanta masana'antar yadda ake mata kallo yanzu ya canja. Kowa ya sani ba Kano ba, ba Najeriya ba, duniya ma ta riga ta sani, ba kuma mu ƴan masana'antar ba. Ya kawo wasu abubuwa waɗanda ya canja akalin masana'antar mu. Sai dai Ubangiji Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya kyautata bayansa don dai shi tashi ta yi kyau. Bayansa ne abin ji yanzu, amma Nura yadda muka ga wasa da yadda muka samu labarin yadda ya rasu lallai mutuwarsa ta yi kyau. Allah ya masa rahama, Allah ya azurta kabarinsa, Allah ya yafe masa, Allah ya ba mu juriya da haƙurin rashin sa. Amin. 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 Muna aika sako yayin da kamar tsawagar aiki na goma sarewa duk wani abu da ya shafi rayuwa. Wani irin kalmomi za ka iya duba tunawa da shi da ka ji labarin rasu wasu wanda kake ganin cewa ba za ka taɓa mantawa da su waɗannan kalmomi tsakanin ka da su? Babu abin da yake gaya min wanda nake tunawa da shi illa mutum mai tsari tsakaninsa da Ubangijinsa. Ya kiyaye haƙƙin Ubangiji, kiyaye kuma abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kullum nura burinsa, bai da abokin faɗa, bai da abokin faɗa, ba shi da wani abokin faɗa. Duk inda za ka gani da sai dai ya maka nasiha, sai dai ya maka wa'azi. Ba shi tun da muka haɗu shi a rayuwarsa ta baya ma ɗan uwansa abin da suke faɗa ba shi da abokin faɗa. Ballantana kuma rayuwa ta yanzu wanda na tabbatar a yanayin irin aikin da yake rubutawa muna ɗaukar nauyi mana yi zai tabbatar ma al'ummar duniya cewa mutum ne nagari, mutum ne mai kirki. Kuma
alhamdulillah mu wannan mutuwa ta nuna ta alkai ne a wurin sa saboda ta yi masa kyau. Wani irin darasi ne ka dauka ko kuma kake so al'umma su dauka da shi rayuwar wannan mutumin? To magana gaskiya dai tsoron Allah na farko shine abinda mutum kowane ne zai koyi da wannan bawan Allah mamaci da yaso nura. Duk mutum da yake maka fara akan cewa lalle ka tsare haƙƙin Ubangiji ba karamin mutum arziki ne ba, kuma kowa ya riga ya san cewa nura bai da wannan mutum bai da wata kalma in ba ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu nasha ko nura wallahi cutarsa za ka yi, indai ka ce dan annabi Muhammadu sai ka cuce shi, za ka cuce shi. Indai ka haɗa shi da annabi to na rantse da Allah ka gama cutar da nura, indai cutarsa za ka yi sai dai ka cutar da shi, shi haka yi. Duk ina zai je annabi, ina ya dawo annabi, duk inda zai nura zai je sai dai nan, musamman yaran nan ɗin matan mu ba irin faɗa da baya musu. Wannan yaran namu kullum har gudunsa suke saboda ya yi yana yawan yi musu arziki. A wani lokacin in ringa cin masa kyale su tun da ka haifi mutum ne, wani ma ka haife shi baka haifa nisa ba, kyale yaran ba ya ci. A'a sai mun ci gaba da gaya masa gaskiya, dole mu gaya masa gaskiya saboda idan mun mutu Allah zai tambaye mu menene tsakanin mu da su, me muka gaya musu kuma me muka koya musu. Kullum aikin suke nan ko ji an yaka daidai wani gabar da waɗannan kalmomi da ya ta da murmushi da ya halaka ni ya sami. To ina mana ta'ziya musamman masana'antar da kuma kamfaninmu na Bakor TV da duk wani wanda wannan masana'anta ta kani, muna masa ta'ziya, ina masa ta'ziya don mun yi babbar rashi, mun yi ƙarin gundumin rashi wanda ina tunanin masana'antar nan ba a taɓa yin rashi irin wannan ba. Ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba, ba na jin kuma ban san abin da Allah zai yi nan gaba ba. Amma dai rashi da masana'antar da kowa zai shi sa ta da dalilin Nur Mustafa wani ta kanta masana'antar yadda ake mata kallo yanzu ya canja. Kowa ya sani ba Kano ba, ba Najeriya ba, duniya ma ta riga ta sani. Daga kowa bai shiri ya kawo wasu abubuwa waɗanda ya canja akalin masana'antar. Sai dai Ubangiji Allah ya saka masa alkhairi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rama, Allah ya kyautata bayansa don dai shi tashi ta yi kyau. Bayansa ne abinci yanzu, amma nura yadda muka gawarsa da yadda muka samu labarin yadda ya rasu to lallai mutuwarsa ta yi kyau. Allah ya masa rahama, Allah ya azurta kabarinsa, Allah ya yafe masa, Allah ya ba mu juriya da haƙurin rashinsa. Amin. Allah ya saka. Amin. Amin. Ya gode. Karkaru da duniya koko daɗin dukiya, karkabi son zuciyarka ka zam abincin hawiya. Ga mutane nan gabanka tana ta ɗauka ba ruhanta da mai akwai koko talaka makamniya. Duniya yau mutum na wata daga sama an kasansu a duka faɗin duniya kana su zam tatsuniya. Bani son ta na sake ta saki guda uku ku shaida ƴan uwa. Duniya Director zan samu wanda zan yi postin ne in ka mutu. To Allah ya sa mu cika da ilimi. Amin. Allah ya sa annabi ya sa. Allah ya sa an mun mutu ne kwanta. Barka da shan ruwan Qur'ani saboda alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Muna yi muku barka da shan Allah karaba mu da aikin alfasha, Allah karaba mu da aikin munkari. Amin. Allah ƴan mata da suke tumbele a tuntuya Ubangiji ka shirye da su. Duk abin da nake bida Rabbi duka bani shi dan na bauta ma na kyautata ayyuka domin kadai fa a duniya. Rabbana mutuwa rigar da kowa za shi sata da ɗaiɗaya sai mu yi shiri.